Shin ka taɓa tunanin yadda rayuwa za ta kasance idan duniya ta daina juya gaba ɗaya? Idan ta tsaya cak, za a fuskanci bala'in da ba a taɓa gani ba a tarihi. Kafin mu je cikin labarin, idan yau ne farkon zuwanka, ka yi subscribing kuma ka yi liking. Duniyarmu tana juyawa da sauri kusan kilomita 670 a awa ɗaya. To amma me zai faru idan ta tsaya cak ta daina juyawa? A karon farko za a samu mummunar ambaliyar ruwa daga tekuna, ma'ana daga manya-manyan tekuna na duniya za su mamaye duniya ta ko'ina. Za a yi iska mai haɗarin gaske tamkar guguwa, yana ɗaukar abubuwa yana yawo da su sama. Guguwa mai ƙarfi, ambaliyar ruwa, girgizar ƙasa, duk wannan bala'i zai iya faruwa. A ƙasa da sekon ɗaya, birane, tekuna, mutane da iska za su ci gaba da tafiya a haka. Bayan ta tsaya cak, to ɗayan gefen zai koma rana, ɗayan gefen kuma zai koma dare. Kaga kenan ɗayan gefen zai sha zafin rana, ɗayan gefen kuma zai sha sanyi sosai kamar daskarar kankara. Zan zo muku da ci gaban wannan labarin a part 2. Ka yi min liking, ka yi subscribing, ka yi share.